2018 har zuwa ko yanzu 2023. Muna fatan zai ci gaba da tashi har gaba da 2025. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa ta Yarwa Star Hausa TV. Tasha mafi shahara a arewacin Najeriya da mafaɗin duniya baki ɗaya, don yau na farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka. Muna da roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe, insha Allah, da kuma comment yadda kai ma ka daɗa samun sababbin bidiyon mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka ci gaba da samun ingantattun bidiyon shahararru masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi dai wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker, inda kuka yi shi tare da Muri Gombe, ba ɓoyen fuska ba da sanannen fuska ne kamar yadda kuka gani haka muka gani wannan daddaɗar waƙar da ya saka muku a 2023. Muna fatan zai saka mana ita a cikin wannan channel ta mai albarka kamar yadda kuka ji farkonta a cikin wannan channel ta mai albarka wato Star Hausa TV. Kai dai abinda muke daɗa tunatar da kai idan yana farkon shigo ka wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mai subscribe insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana insha Allah da kuma comment yadda kai ma ka shigo da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Shi dai wannan mawaƙi wato Hamisu Breaker ya ƙoƙari wajen samun muku sababbin waƙoƙi kamar inda ya kawo muku wata daddaɗin waƙa ma kwanan nan, ko in fara muku ita dai da waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. In bare ba a cikin Star Hausa TV ba ko Hamisu Breaker ɗore ba ka samu wani daddaɗin waƙar ba, kai da abin da muke da ita na tare da kai don yau farkon shigo ko wannan channel ɗin ta mai albarka. Muna mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribing, sha like da kuma comment yadda jama'a ka taɓa samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma har ka riga ka shigo wannan channel ɗin ta mai albarka, mana mai roƙonka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment yadda jama'a ka taɓa samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Muna gode da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka. Bari mu ba Hamisu Breaker mic. Hamisu Breaker, bismillah.